Zo ka sha mamaki. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sunana Faisal Shitu. Mai ina yin bidiyoyi masu ilmantarwa da kuma ƙayatarwa iri-iri. Ɗaya daga ciki akwai bidiyo na zo ka sha mamaki wanda na gan shi a gurfofi da yawa, jama'a sun yi fartaje kuma mutane sun karu suna ta aiko min sakonnin godiya da kuma jinjina da yabo. To Allah ya karba kuma Allah ya saka da alheri. Kuma abin da ma zai yi kyau kuma ya faranta min kuma ya karfafa ni in ci gaba da gabatar da ire-iren waɗannan bidiyoyin shine maimakon mutum ya yi telecharging bidiyo ya yi partajen shi a cikin gurfofi, abin da ya yi shine ya yi partajen link na bidiyoyin, sawa'an a Facebook ne ya gan shi ko kuma bisa YouTube, don in samu view da yawa, wato mutane su ziyarci shahi na su ga bidiyoyin, wanda haka zai karfafa min gwiwa saboda sai na yi bincike ne da bahasi mai zurfi kafin gabatar da bidiyo. Daga nan kuma akwai montage kamar yadda kuka sani. Za iya ziyartar shahi na Facebook mai suna Faisal Shitu kamar haka, da kuma shahi na da ke a bisa YouTube mai suna Zo ka sha mamaki, da sauran kafafen sadarwa wanda duka za ku iya ganin bidiyoyi na. Mutum ya dangwala like, ya yi sharing kuma ya yi commentar, wanda haka zai karfafa min gwiwa sosai da sosai wajen ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan bidiyoyi masu amfani kuma waɗanda za su ƙayatar da ku kuma ku Zo ka sha mamaki.